na farko dai daga cikin abin da ke bata azumi ko ku karya shi akwai ridda. Mutum musulmi yana tsakar azumi wa iyazu billah sai ya ridda ya fita musulunci, to azumin ya rushe. Shi kuma wanda ba musulmi ba ana tsakar azumi kamar daidai azahar ko la'asar ko magariba ma ta kusa ko rana ta kusa ta faɗi da minti 10 ko 5 sai wani ya zo ya ce ya musulunta. To shin ya za a yi ya musulunta ana tsakar azumi? Wasu malamai suka ce zai iya kame bakinsa zuwa faɗuwar rana, wasu ko malamai suka ce a'a ya ci gaba da cin abincinsa domin azumin ranar baya kansa, domin lokacin ɗauko azumin ya riga ya wuce. Waɗannan maganganu guda biyu su ne aka tattauna a kansu akan wanda ya musulunta ana tsakar azumi. Kenan zai riƙe bakinsa zuwa faɗuwar rana, amma wannan azumin ba zai rama shi ba kuma ba azumi ya ba, riƙe baki ya. Shi riƙe baki ba azumi ba ne, ladabi ne na kada kana musulmi ba ka da wani uzuri kuma ka ci gaba da cin abinci gashi kowa yana azumi. Saboda tun da ya musulunta yanzu sai ya riƙe bakinsa, gobe wato washe garin musuluntarsa kenan sai ya ɗauki azumi a fara yin azumi da shi in ba shi da wata larura da za mu lissafa guda 12 a gaba. Wani ya shafi mata, wani ya shafi maza, wasu kuma sun shafi arama, wasu sun shafi a ciyar, wasu ko ba ramuwa ba ciyarwa. Za mu ji bayanin su insha Allah guda 12. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.